ustaz kuma lafiya da lokacin sallah har ya wuce kuma shi yana nan yan uban asuwa yake kaman wanda ya ci kaza. Assalamu alaikum. Ustaz. Na zan wuce da na je masallaci na dawo nanka anan kuma baka tafi ba kana ta abun nan sai lazimi kace ko asubanci kace ni gare shi nan. Wallahi tallahi wani faɗa ne na jawo. Faɗa? Wani ne faɗa ne ustaz? Na kira ruwa ne wallahi ban da ƴan wasan da su tare min ne. Allah ustaz to me faru? Kasan mu ƴan fajama ne. Ga mana ustaz. Kaga mu ƴan gari ne ƴan duniya ne. Ko ba ka bari ga mana in abun ya fi karfin mutum. In bai fi karfin ba kuma a maka magani shi me faru ustaz ga mu? Ai wannan faɗan ya fi karfin ka. Ko ga mana mana. Ai ba sanin mace to sai miya ta ka mu ji. To wallahi budurwa ta ce tun da muke faɗa da ita tun shekaran jiya. Take ta famun postin ayoyin Qur'ani na kamata ma zan mai internet ayoyi zai samu ya taimaka mu jin a lallabe ta wannan postin take na status ita yayi yawa wallahi ayoyin Qur'ani ko take na masu azaba azaba wallahi azaba tunda ka ce za ka shiga mu kaga sai mu tashi mu ce yanzu mu je mu same ta a'a ustaz ana fa magana ne inda abin da zai yi amma ga fakir azaba fa da kace gani fa azaba fa kai ustaz wannan fadan sai kai bara ga in yi haka dan me ya fa sai kace azaba kuma da taba da Allah ka bari wallahi ka bari ustaz Allah ya baka magani wannan abu amma gaskiyar magana wannan abu ya fi karfi na kai ustaz an ya kidi mai